Abubuwan alheri ne ke ta faruwa nan da can a birnin Ingal da ke cikin jihar Agadas ta jamhuriyar Nijar. Hakan na faruwa ne tun bayan zakkuwar Alhaji Nafar Ruwaiba a matsayin shugaban majalisar karamar hukumar Ingal cewa da Meri. Al'ummar garin Ingal sun so magani a ƙasa domin ko baya ga shafe hawayensu da ma'aikatar magajin garin ta soma a fannoni da dama na rayuwar al'umma, sai gashi wani abu da ya daɗe yana cima Ingalawa tuwo a ƙwarya na neman zama sai mai da batu. Tsawon shekaru da ɗiya, birnin Ingal ya yi ta fuskantar ambaliyar ruwa daga wani gulbi da ke tahowa daga nesa da ake ce mata Gairit. Yana malalo da ruwan da sun sha mamaye garin suna yin barna. Wannan matsala ta addabi al'ummar garin, amma fa kamar yadda kuke gani a wannan koto, ga jirgin dankaranan ya zo har wurin da ruwan ke taruwa domin yi musu shamaki tsakaninsu da garin cewa da dig. Ko ina cikin gari ana ta da ƙasa ana tarewa domin hana ruwan malalawa cikin garin na birnin Ingal. Wannan aiki da Alhaji Nafar Ruwaiba magajin garin birnin Ingal ya yi ya faranta rayuwar al'ummar garin har ba iyaka. Sannan kuma a ɗaya ɓangare akwai wani tafki tsakiyar gari da ya shi ma ya hana ma mutane shaket a birnin Ingal wanda ake ce ma lungusu, ko ina an san shi. Ga shara ga ƙazamta ga dauɗa, shi ma zakkuwar magajin garin Alhaji Nafar Ruwaiba an ɗauki matakin tsabtace shi ta hanyar yin hanya domin ba mutane damar gudanar da al'amuransu na yau da kullum a cikin gari. A biyo mu sannu a hankali domin ganin ci gaban abubuwan alherin da suka gudana birnin Ingal a wannan zamani na Alhaji Nafar Ruwaiba. Plan fulubi ne? Yi ana hadari. To kun gan shi ramin ga? Pardon. A'a, wai yau ne ta nan suke fasowa. Kun gane? Ta nan suke fasowa. A can ba sawa, gashi dai shi nan ne, in sun faso ta nan sai su buwa ga hayya. Kun ganta? Wadda ta bi wannan. Sai su yi can wajen, dada sai su ci. Ran nan ga su can wanda za mu kwasowa, ga shi can. Shi za a kwasowa duka a yi rambule na. Kun gane, kenan yanzu nan su ne suke taya suka ci. No, ya fa ruwa duka ne suke fitowa. Abin da ya ci gari shekarar can wanga wuri ne sai ramin gani. Shi ne ya ci gari, mai can lahiya loni. Yanzu nan kun ga in ba a yi gyaran wanga idi ba a samu inda muna da lahiya na wurin idi. Idi da kan shi ma wurin yayi kada. Wurin na ai kun ce kun gyara shi. Daga can sa a karfa. Shi ne, sai ya gyara. Ko duka masana zuwa suna sai a maido su da hannu. Lokacin nan duka abin nan sai a mutane su samu hidi da su. Don sun yarda fa. Sun yarda ko yarda. An yarda. Mutanen gani su suke sai su gasa. Wai na ruwan gari ne wai dan ku sani kawai ruwan gari ne duka. To dada in sun faso. Su samu wurin da ke zaman to sai kuma sai su yi gurbi. Va, merci. Voilà, nan wajen. Nan wajen. Sino gashi lali da. C'est le